nyaga nyaga kita bakal budi awal lagi awal lah hey nah kita bakal budi hehe hehe kap nyaga nyaga ya tahu apa Na kama shi a gona na ce yi beri
ya kara zuwa har gida ya je ya sha burin kutu ya zubar na tato yi sati uku babe ina bugwa mu gan za zo na ya bula da ya bula da a dan gwari abin da ke so wannan kuma wai mata shi da mata na yayi dambe ne fa sai mata na ya ce ka gan mata doshe ya zuba shara an yi mishi magana ya zagoyo ya doka mata shi ma ya zo ya yi salama na yi to ya yi min mari uku saboda hita koran wawa ne an yi ba da mata ka zo saboda an doka gbari banza mai anguwa mai gari kala na gode zan kai da raka ya gbari ya ka tafi je shi ka tafi je shi ka dan wani abu ka tafi ina zuwa ku saurara me shawara ni fa abin da bawan Allah ne yi kai gaskiya ke kan mun kama bara wa gonna ka she danna ni kuma ga ba ma sara ya kai buku da abu ya riga ya faru ina dan gwari dan Allah zan nemi alfarma a matsayina na shugaba kai ke da a bar su a ya da ka bar su da su saurari ne halin da ku da saurari don Allah ka yi hakuri a jamako su ai gani gawa ne ya ishi wa da tsoron Allah kuma gaba ta fi bayawa ba dai na noman kai ba idan ba ta buka sai gaba ba baya an wuce da yawa ba kai da labari an wuce da yawa kai da labari ban ma ba ta da ya ka to kai na dan gwari abin da ake nuna maka yawa ga masa shi da abin da ka sani a duniya Allah ne ya san inda zaka bi ka samu rubuwa kuma musulmi ne kai kuma mun darajar mu da su ka jin wana ko kabiri kabiri haka ka ji ko kabiri haka kai shi wanda kai gari ya waye assalamu alaikum to to assalamu alaikum dan daga hannun ka sama a kai adda dai ko ki kai wuna wuna nin yan yis ka nan ka be shi haka Allah ne dan wani ka ni na ba ya kuri dan wani ya kuri dan ka ba kan na ji a fara da wuna ya ce zai buga ni san ba ne ka ka ba mu muka ce ka taimake ni ya da ba da kau ta ji mariya me ne ma haka zage da kai Maria Allah malman zaman Allah malman zaman ha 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 ya bi kana kada Ya kaka ta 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 ta